Idan kai yaro ne baka da aure, in dai ka san baka da aure, bidiyon nan ba naku bane ba. In kai baki da aure, bidiyon nan ba naku bane. Bidiyon nan na masu aure, na masu auren kuma na masu ciki, wanda suke ciki da sauransu. So dan Allah da Annabi kuma na kyakkyawan fahimta da wannan bidiyon da kuma bayanin nan da zamu yi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Wata ce ta min DM take cewa me zara a matsayin ku na likitoci kuke ba da shawara, kuke cewa idan an samu ciki a yawaita yin wancan al'amari saboda yana taimakawa wurin contraction, kuma yana taimakawa wurin aihuwa da kyan lafiyan ɗa da kuma lafiyan uwa ga baki ɗaya a yawaita yin wancan al'amari. Sai ta ce to amma kuma ita tana da fuskantar wasu matsaloli da yawa saboda a lokacin da za a yi cikinta na farko ma an ce sanadiyan wancan abin ne ta yi bari, and then kuma yanzu kuma ta ƙara samun wani cikin, duk sanda za a yi tana jin ciwo, tana jin kamar maranta yana motsi sosai, kamar lokacin za ta yi wani ciwo take ji a maranta sanadiyan irin wancan abin. So sai na lura cewa da na tambaye ta na ce wani irin kwanciya suke yi, sai na lura cewa kwanciyar da suke yi shi yake affecting din matan take jin wannan ciwon. Wadda akwai kwanciyar da zaka yi zai iya saka mata ta yi bari, zai iya dinga kawo contraction ko da yaushe, ciwon mara, kuma zai iya haifar da blood vessels ɗinta zai dinga samun matsala wurin blood vessels ɗinta. So akwai kwanciyoyin da ya kamata mata ku dinga kiyayewa ko kuma ku dinga avoiding daga wata shida, first trimester, second trimester zuwa third trimester. Su ne wata 3 na farko da wata 6 na biyu da wata 9 uku na ƙarshe kenan. So a yanzu akwai kwanciyar da ya kamata a yi. Na farko shine missionary ba a yin shi. Missionary shine wanda sai wannan ita ce mata, wannan shine namiji. Missionary shine kwanciyar da ake haka ana kallon juna. To wannan kwanciyar a wata na farko zuwa wata na biyu zuwa wata na 3 ma ba a yin shi. Wata 3 na farko za ka iya ka yi shi, amma kuma idan ka cika yin shi za ta iya dinga samun matsala ta blood vessels ɗinta, kuma ta dinga samun matsala ta contraction, cikin maranta zai dinga yin ciwo. Wata kuma 6 ciki ya fara girma, kanga idan kai haka za ku iya ka suffocating ɗinta, ita ma bai zai taɓa yiwuwa ba. Sai kuma wata 9 ciki ya riga da ya ƙato, ba za a iya yin wannan kwanciyan ba. Sai kuma wanda ake ce reverse missionary, reverse cowgirl. Reverse cowgirl kuma shine wanda wannan shine namijin, zaka kwanta, ita kuma za ta zo maimakon ta juyo gabanta haka, ita za ta hau kanka. Maimakon ta juyo gaba haka, ba ta juyo gaba ba, sai ta juya baya haka, za ta hau kanka, amma ita kai ne a kwance haka, ita ne kuma za ta hau sai ta juya baya haka. Ina fata ana ganewa. To shi wannan reverse cowgirl din yana da kyau a mai ciki wata 6 zuwa wata 9, saboda lokacin cikin ya riga da ya girma, kaga ba zai affecting blood vessels ɗinta ba, kuma ba za ta damu, ba ta samu ciwon mara ba, kuma ba ta takura ma cikin ta ko kuma a samu wani matsala ba. Sai kuma na gaba shine wanda ake ce ma side laying. Side laying shine yanzu wannan ita ce macen, wannan shine namijin, haka gefe kenan. Ita ta juya maka baya, kai kuma kana ta bayanta haka. To wannan shine ake cewa side laying. Shi ma yana da amfani daga first trimester zuwa second trimester zuwa third trimester, sabon ciki daga wata 3 na farko, wata 6 zuwa wata 9. Shi ma ba za a samu matsala wurin contraction ba ko kuma wurin wannan ba. Missionary ina ce a avoiding missionary shine kwanciya haka, a avoiding din shi ke kawo duk wani matsaloli ba shine. Sai kuma wanda ake cewa edge of the bed. Yanzu misali ita ce wannan a bakin gado, and then kai kuma sai ka zo ta nan gefen, yes kai ne anan, ita kuma anan a bakin gado irin ta kwanta haka, and then kai kuma kai ne anan. So shi kaga shi ma duk bai zai affecting ɗinta ba, ko ta gaba ko ta baya za a iya yin wannan, ba zai iya affecting ɗinta ba. Sai kuma wanda ake ce na gaba, sai kuma wanda ake yi a zaune. Misali kai ne namiji haka, ka zauna walau akan kujera ko akan gado, position din dai da zai wannan zaka zauna, ita kuma ba wai za ta zauna ta kalle ka bane ba, a'a ba za ta kalle ka ba, sai ta juya haka, juyawa za ta yi haka, ta zauna akan ka haka, ta juya haka. Yes, shi ma wannan position yana kyau a wata daga wata 3 zuwa daga wata 6 zuwa wata 9, saboda lokacin cikin ya girma, ba a san abin da zai samu cikin pressure, ba a bukata abin da zai kawo contraction, unnecessary contraction, ta dinga jin ciwon mara ko kuma wani abu, ko kuma blood vessels ɗinta ya dinga samun matsala da sauransu due to wannan al'amari. So idan aka ga cewa ana samun wannan abubuwan,
in aka avoiding wa'annan aka yi wa'annan abubuwan da position din ake yin irin wannan position din za a ga cewa insha Allah an samu sauki. Allah ubangiji ya samu dace. Dan Allah da annabi